Na ce ina hanifa? Aka gaya min cewa in jira bincike. Na ce tun da dai ta ce onkul ɗin nan na ranar farko shi ne ya kashe ta. Wai a'a bai kashe ta ba. Na ce me wuce ku? Wai ai tayu? Maybe suna so su ɗauki hankali na. Wai za ta iya yiwuwa. Wai in ya ɗau miliyan 5 ɗin zai sako hanifa sai ya bar Kano. Already ya fi sati 2 da kashe hanifa. Barka da kasancewa tare da wannan channel mai suna sirrin waya iPhone da Android. Idan wannan ne karon farko da kake kallon bidiyo a wannan channel, sai kai kokari ka danna mana subscribe, ka danna like da ƙararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora wani sabon bidiyo. Adalci bayan shi ba na son komai. Tunda wannan abin ya faru, zaki iya ɗan gaya min ko a takaice na san abin da zafi. So nawa ya nemi a bada wani abu? Kwanan hanifa 38. Kwanan hanifa 38 mai gidana ya fito zai tafi masallaci babanta kenan. Ya ga takarda a kofar gida, so bai gaya min abin da ya gani ba. So daga baya kuma sai na fara ganin text ana min da harshe na fulatanci cewa mu muka ɗauki hanifa. Amma bayan shi text ɗin ba a sake mun ba, sai da media suka zo gida suka ce mana muna tunanin kidnapping hanifa aka yi ko kuwa. Sai dan uwana ya ce to duk waɗanda suka yi waya akan suna son wani abu ba su da hujja, ba a ba mu hujja ba. A ranar da ya wannan sanarwa sai na sake ganin text da murya irin ta fulatanci cewa kun ce ba a ba ku hujja ba. Hakan yana nufin wanda yake mana yana sauraron rediyo. Kun ce ba mu ba ku hujja ba, to za mu aiko muku da rigar sanyin hanifa da badge ɗin makarantarta da hotonta, ta yiwu ku yadda. Kawai sai na bar maganar saboda aka yi text ɗin ba immediately ake sake yin wani ba. Sai ranar da hanifa ta kwana 39 na fito kofar gida na ji mai kwashe shara, na bashi shara, na tura kofa kawai sai na ga wata bakan leda a daure. Sai na ce mai shara me wannan kayar mun? Sai ya ce a gurin na ganshi. Sai na ce to bude mun. Kawai sai ya ga ledar. Lokacin da ya ga ledar, I was shocked saboda sweater hanifa na gani. So sai na ɗauko na shiga gida. Da na shiga kawai sai na zauna na buɗe. So gidana biyu ne. Sai na tafi ɗaya gidan da mai gidana yake. So ranar ba a gidana yake ba, sai na je na buga. Sai na ce mishi na gaya maka kidnapping hanifa akai. Me hujja? Na ce gata. Na ce wanda yake min text shi ya ɗau hanifa. Me yasa? Sai na buɗe mishi. Ina buɗe sweater sai badge ɗin hanifa ya faɗo. Sai hoton hanifa. So amma hoton da aka ɗauke ta sai aka je aka sa shi a computer aka yi scanning. Bata fito clear ba. Amma dai hanifa ce. Tun daga ranar na fita daga hayyaci na. Ban sake bacci ba. Ban sake cin abinci ba. Ban kuma gaya wa kowa ba. So akwai yayana shi ma officer ne, sai na kira shi na ce suna warning dina da cewa kar in gaya wa hukuma. Sai ya ce we are not illiterate, dole za mu sa hukuma. A take sai muka kirawo DPO na Dakata division. Sai ya ce mana mu je anti-kidnappers, case din nasu ne. Immediately case din muka tafi can. Suka ce mana suka yi duk abin da za su yi, sannan suka sake haɗa mu da DSS. Duk muka je muka yi wa'annan abubuwan.
sai mun text a ranar sai ya kira ni, kin ga sako a kofar gidanki saboda mun zo mun ajiye mun kira ki baki dauka ba. Sai na ce ni ban gani ba, ƙarya ne a kofar gidanki muka ajiye miki. Sai na ce ni ban gani ba, da na gaya mishi ban gani ba sai ya ce min so yanzu hujjar da zai ƙara bani ita ce ya kwaba kayan Hanifa completely ya batta tsirara kenan. Sai na yi shiru ban mishi reply ba. Sai na gaya wa DSS haka, sai suka ce na kyauta da na ce ban gani ba, bari mu ga kuma me zai yi. So the next abin da ya sai min text cewa zai aiko min da hijabin Hanifa, idan har ni mahaifiyar ta ce zan gane kayan yata. Sai na ce to na yadda. Sai ya zo ya min text a ranar ya ce min mu je Isiyaka Rabiu City. A lokacin ban san ina ne Isiyaka Rabiu City ba, a tunani na ma kantin kwari ne. Sai aka ce min ai Isiyaka Rabiu City can Kwankwasiya village. So idan mun shiga, kada ku manta ku danna mana subscribe da like domin samun wani bidiyo idan mun daura. Mu fara kirga fitila ta 21. Za mu ga irin kwarkwaran da ake sawa a cikin kwalbati. Mu duba ciki za mu ga bagan leda a daure. So duk wanda ya ji wannan kwatancen zai tsorata saboda guri ne da ba mutane. A haka dan uwana da mijina suka ce za su ji, har na bi su kofar gida ina kar su ji saboda ban san me zai faru ba in sun tafi. Suka tafi. Cikin minti 30 suka dawo min da hijabi. The same warin da rigar sanyi take yi, shi hijabi yake yi. Na ce musu Hanifa ba ta da rai. Suka ce tana da rai. Na ce wannan warin me? Sai dan uwana ya ce warin maganin sauro ne. Sai suka ce min yau Lahadi, a yau yake son miliyan 6. Na ce miliyan 6, ya ce eh. In an jima karfe 7 na dare zai min text ya gaya min inda zan kai. Sai na ce wallahi za mu baka miliyan 6, amma ina son jin muryar Hanifa, in tabbatar Hanifa tana raye. Sai ya sake min reply da cewa wannan rainin hankali ne, idan ne aka yi magana da layin za a kama su, so ba za su yi magana ba. Su fa yau ma suke son rabuwa da Hanifa saboda ta dame su da fitsarin kwance da kuka. Sai na ce masa to, sai muka ɗauko jaka. Sai tax ya ce ba yana son kuɗi a cikin buhun siga ko na shinkafa. Sai na ɗauko jaka da muke yin tafiya da ita traveling bag, sai na shirya labulaye na akai. Sai muka ɗora naira 100 akai. Muka je muka kai, sai suka ce za su faɗi gurin. Da ya tashi sai ya faɗi same place, amma karfe 7 na dare. A lokacin kowa ya tsorata saboda 7 na dare ya ci. Sai SS suka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun dame ni da tambaya. Ya haƙuri, ya haƙuri. Haka dan uwana ya je ya kai wannan kuɗin. Lokacin da zai tafi sai ya gaya min wata kalma da ta girgiza ni, cewa ko a shi ko a su, amma in Allah ya sa ya cika, in duba cikin motar shi zan ga wil din shi, da Allah mu biya mai bashin da ake bin shi. Sai na ce mishi Allah ya baka sa'a. Da gidana ya ce za shi, na ce a'a shi kadai aka ce bar shi ya ji. Ya yi ta insisting akan zai bi shi su mutu tare, na ce ba za ka je ba. Da ya je gurin ya aje kayan, sai ya aje jakar. Cikin minti 30 da ya ajiye, tun da shi ma officer ne, civil defense ne,
sai ya koma motar shi ya je ya zauna. So ashe SS suna da wani tsari nasu, su suka ce ga ya je ya ajiye, za su yi aiki. Allah shi ya san tsarinsu. Maybe suna kallon shi ma ya ɗau jakar, saboda sun ce akwai abin da suke akan shi, ya zo ya ɗau jakar ya tafi. Cikin minti 30 sai ya sake text. Shi za mu raina wa hankali, taya miliyan 6 ta dawo naira 100,000. Sai na sake mishi text na ce kai haƙuri, ba mu da shi ne, kai mun ragi. Yata nake neman ragi, na ce kai mun ragi. Sai ce mun, sai ya sake mun text cewa ya bar kuɗin miliyan 5, amma in cire 100,000 na ta baya. Miliyan 4,900 zan sako masa. Na ce masa to ranar Laraba in shirya. Tun da gari ya waye ranar Laraba ba mu da nutsuwa. Dan uwana haka ya barwa gidan shi ya dawo gidana. Muke zaune a falo na mu 3. Ba wanda ya san halin da muke ciki. Ba wanda ya san kulle-kullen da muke yi. Muka sake shirya jaka. Aka je ya sake yin waya. To dama sai SS suka ce ya zo office. Ban san lokacin da aka yi text din ba. Da a hannun SS wayata take. Sai aka yi text aka ce ku kawo wannan kuɗin same place. Kwankwasiya village. Kuma the same gurin point ɗin da kuka ajiye wa'incan. Dan uwana haka ya barwa gidan shi ya dawo gidana. Muke zaune a falo na mu 3. Ba wanda ya san halin da muke ciki. Ba wanda ya san kulle-kullen da muke yi. Muka sake shirya jaka. Aka je ya sake yin waya. To dama sai SS suka ce ya zo office. Ban san lokacin da aka yi text din ba. Da a hannun SS wayata take. Sai aka yi text aka ce ku kawo wannan kuɗin same place. Kwankwasiya village. Kuma the same gurin point ɗin da kuka ajiye wa'incan. Suka je. So a ranar dama ya ce idan SS ba za su ɗau kaya ba, shi in ya je zai zauna da jakar ya ga wanda zai ɗauke ta. Gaskiya SS sun yi ƙoƙari ranar. Da Siraje ya ajiye wannan jakar, suka dama suna conference tsakaninsu. Shi Aminu SS ne yake tambayar sauran. Kun ga Siraje ya aje jaka? Kun gani? To. Are you ready? Suka ce sai suka matafi. Suna tafiya. Sai ga wannan uncle din ya zo zai ɗau jaka. Sai aka kama shi. Me kake a nan gurin? Fitsari na zoyi. Fitsari daga ina? Ni malamin makaranta ne. Na je yi wa sabuwar malamar da zan ɗauka interview. Can you imagine? Me makaranta ya bi sabuwar malama interview har gida. Su sun san abin da suke yi. A lokacin suka fara aikinsu. Wace makaranta ce? A wace makaranta ce a 'yan kaba kwanar dakata. Bayan labarin Hanifa ya je ko ina, daga 'yan kaba kwanar dakata ta bata. A lokacin suka kama shi, suka zo suka gaya mun proprietor makaranta Hanifa ne ya ɗauke ta. Na ce ina Hanifa? Aka gaya mun cewa in jira bincike. Na ce tun da dai ta ce uncle din nan na ranar farko shi ne ya kashe ta. Wai a'a bai kashe ta ba. Na ce me wuce ku? Wai ai ta yiwu? Maybe suna so su ɗauki hankali na. Wai za ta iya yiwuwa. Wai in ya ɗau miliyan 5 ɗin zai sako Hanifa sai ya bar Kano. Already ya fi sati 2 da kashe Hanifa.